Bayan jihohi da kashi shiga ko ina, to ƙasashe ba su ma ka taɓa tsallaka? Sosai ma kuwa na je Ethiopia, na je Dubai, na je Oman, na je Senegal a bangaren Afirka, na je Nijar dama wannan gida ce. Yawwa na je South Africa, wanda duk wannan sana'ar fim ita ta kai waɗannan gurare. Na je Benin Republic a tabbatar. Tunan sabga yanzu me kuma burinka? To ni dai burina kamar yadda muka shige ta lafiya, Allah ya sa mu ajiye ta lafiya. A san idan babu makoyi da talabari ya ƙare. Tunda kaga ba zai yi a ce kullum muna girma muna tare da iyali kuma kullum muna ci gaba da wannan ita jira mu. Muna fatan Allah ya fito mana da abin yi kuma buɗe namu na kanmu da zama muna da industry ta mu ta kanmu bayan kayi ɗin a ce ina farcin kuma za a zo misali ina da yara kamar yanzu ma ina da yara tun da ina da kamfani na kai na mai rijista na yi rijista up and down na yi ta sama na yi ta ƙasa sunan kamfani na Baba Ali Global Enterprises kaga ai sai godiya ga Allah. To a cikin wannan sabgar ta kuma ta harkar fina-finai kenan ko da ke yanzu gashi ka ma sanar da mu kana fina-finai kana kuma da yara kana kowane bangare yanzu a cikin wannan harkar ita kuma bayan shi yanzu kogo akwai wani rol da yake burge ka a ce ka haushi? A gaskiya akwai rol da dama. Nakan fito a mai gari, ina son fito a mai gari, ina son kuma in ga na fito a irin attajiri amma irin wanda ba a mura a ce kankamo ne, kuma ina fitowa a saurayi ko matashi. Kamar karatu an yi nisa ne a kansa? Gwargwai ɗan nisa a karatu amma ba can ba. Bayan na gama primary school na tafi gama junior secondary school Sabo Kofa, daga nan na shirya na tafi gama senior secondary grammar school Sharaɗa. Bayan mun gama mun zana jaraba mun yi kandi ban zauna ba a 1990 na shirya na tafi Federal College of Education Katsina da je 1999-91 season na je na yi preliminary studies wata sharar fage. Allah ya bani nasara na samu shiga a ajin farko na NCE na karanci bangaren zane-zane wata fine and applied art department. Na gama a shekarar 1995. Yanzu haka ina da kwali na NCE kuma na dan fara taɓa aikin gwamnati teaching daga baya kuma sai na buɗe shagon kaina ina yin zanennika sannan kuma ina yin fentin gidaje. Expert Painters Association har ta kai ta kawo na ma samu wani mukami in an tashi ba da misali ne za ka ji an ce Baba Are mai fentin amare. Ka ce kenan bayan harkar fim kana gwada da hadda fenti? Na yi fenti kuma na yi sana'ar fata. Shi dai ba haka da ake wasu dinga a zaune ake da fim aka dogara ba wani sana'a shi ku duk ba haka abin ya shigo muku ba. Alhamdulillah. Yanzu abin da muke so ko mai kallon ma yake so a wannan tasha ta Bandar Hausa TV ka gwada mana cewar gaba da wanda muke hirar nan wato ya Baba Arin yake. Da farko dai ba ka yi min wata mantuwa ba ka tambaye ni bangaren iyali ba, ka san dai ba za a kalli kamata a ce ba ni da iyali. Gaskiya ne, ai ko sai a gaya musu. Yawwa. To ina da matata Hajiya Farida da kuma 'ya'yana 10, maza 5 mata 5. Ina da yara 8, Allah ya bani Hassan da Hussaini. Ana tsakiyar cutar coronavirus. COVID-19. Aka haifar mun Hassan da Hussaini kuma gaba ɗayan mu da mu da su suna nan cikin ƙoshin lafiya. Kuma bugu da ƙari tabbatar mutuwa an ce cire kai kama da wani bata wani gurbin ido ba ido ba ne ni ne real ba Are ɗan zamalmalin da tijo. Yau masu kallon mu kun ga ya nuna muku lalle shi ne kun ji abubuwan da ya dinga gaggaya muku ya nuna cewa lalle a wannan shiri namu mai suna an kajuwa ne ba banza ba. To ko iya wannan abubuwan da ya faɗa kun ga kenan an kajuwa nan ba banza ba. Don haka tashar Bandar Hausa TV tana godiya a gare ka, tana godiya. Mun gode Allah kuma ya taimaka, Allah ya bada sa'a, Allah ya dafa. Mun gode. To masha Allah, to wa alaikum salam, alhamdulillah, tashi lafiya.